sanda faɓatu kamar suda ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Ai ina gaya maka ka rabu da shi. Wallahi azimu babu wani dan majalisa da zai ƙara ɗaga mana hankali. Mu turo ka zo kai mana walakanci. Rabu da shi. Wai kamar ni wannan rabin zai gaya mun cewa wai ba zai biya mun bukatu, wai bukatun al'umma ne gaban shi. To rabu da shi. Akwai next yanuwa wallahi azimu ni ya kamata ya fara sauraro. Bukatu na ya kamata ya biya mun. Wani al'umma? Ya rinka gaya mun wani shi wai bukatun al'umma sai ya biya wa al'umma bukatun su sannan zai saurare ni. Kwantar da hankalinka. Za mu haɗu da shi kuma akwai next yanuwa. Rabu da shi kawai. Ina wani shago ne na zo siyan face mask. Malam ba ni face mask nan guda ɗaya. Zai gani. Allah gafarta malam. Barka dai. Kawun lafiya. Ya kokari. Malam wani abu kake bukata ne kai? Sallame. Allah gafarta malam. Ni ba kuma na zo wucewa ne sai na ji irin maganganun da kake yi. Sai na ga ya kamata a matsayina in tsaya in baka wata shawara. Duba da irin abin da kake faɗa. Kai matsayinka na shugaban jam'iyya. Haka ne ko ba haka ba? To saboda girman Allah, dan Allah, ba za ka iya hangawa ka hango ba. Kasancewa kun wuce gaba ne. Kun yi tallan shugabannin da suke kan madafin iko a wajen mutane. Dan idan sun zaɓe su sauke musu irin nauyin da yake kansu, su sauke musu irin masifar da take damunsu ta rayuwa, su biya musu bukatarsu, su biya wa 'ya'yansu bukatarsu. Ina zaton saboda haka ne kai tallan kowane mai madafin iko don ya hau kan kujerar da zai hau. To amma kuma sai gashi yanzu an wayi gari kana daga jijiyar wuya, kana masifa akan cewar bukatar ka zai biya, ba bukatar mutanen da suka zaɓe shi don yi musu aiki. Bukatar ka kake so biya, ba bukatar mutanen da suka zaɓe shi don yi musu aiki. Wannan akwai kuskure ba ƙarami ba. Wallahi sun matallahi Allah kenan. Babu abin da yake komar da mu baya a cikin mu'amalar rayuwar mu kowace iri ce, ta kuma kowace gwamnati ce ma irin wannan. Kan cewa mutum yace shi iyakacin shi kadai bukatarsa isa ne, billions na mutane babu wasa. Wannan ita ce take zama ƙashin bayan karya kowace irin al'umma a cikin wannan zamanin da muke tafiya da kuma kowane irin zamani. In kuma muna aikata haka, duk zamanin da zai zo wallahi ƙashin bayan mu a karye yake dalilin wannan tsari. Shin ba za ka so ka amfana da irin wannan roman demokuraɗiyyar da isa ba irin wanda kake zargi ba? Roman demokuraɗiyyar da nake so in gaya maka, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ne ya ce wanda duk ya ɗauki buƙatar wani ya kaita wajen wani wanda ba shi da ikon shi wannan bai buƙatar ya ɗauka ya kai gamarinsa, sabbata Allahu ta'ala qadamaihi yawmal qiyamati ala sirat. Allah Ubangiji zai tabbatar da daga digansa akan tsiradi ranar gobe alkiyama, ba zai fada ba. Irin ku kenan. Ku ya kamata ku ɗauko maganganun mutane buƙatar su da abin da suke buƙata. Duk abin da suke buƙata ko kuke ikon ku je ku ga masu madafan ikon da kuka sa aka zaba. Idan ka kai musu, Allah Ubangiji sai ya maka wannan ta gomashin. Ta ranar da kowa yake buƙatar ya haye, Allah Ubangiji ya sa ka haye. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan Allah Ubangiji ya yi nufin mummunan sarki da sharri, to sai ya haɗa shi da mummunan wasu, ma'ana masu ba shi shawara, ciki har da irin. Shi ne idan abu ya kama na gaskiya ba za a gaya masa ba, shi wannan wazirin ba zai gaya masa ba. Idan za a yi wani abu na alheri ba zai taimake shi a kan yayi ba. To dan Allah, abinda nake bukata da kai da irinka,
ba bukata nake wai in ci mutunci ko wulakanci ko tozartawa. A'a, ni buri na a tashi daga kan wannan tsarin da muke a ce daga ni sai iyalina ba ruwana da al'umma don Allah mu koma mu gaya wa shugabannin mu irin halin da mutanen mu suke ciki don su yi hoɓasa su taimake su da abin da yake na haƙƙin su. Amma don Allah ka yi. Allah saka da alkhairi. Wallahi malam na ji daɗin irin wannan tunasarwar da kai mun. In ban taɓa tunanin akwai wanda zai mu wannan tunasarwa a kusa-kusan nan ba. Kuma hakika na fahimci duk abin da ka faɗa. Gaskiya ne, amma ta yi bukatun al'umma su fi namu, musamman ma ni. Don haka insha Allahu akwai abokan aikina da muke yin wannan abu tare da su, su ma duk zan ja musu kunne. Hakika lalle ya zama bukatun al'umma suna gaba da namu. Allah ya saka da alkhairi. Kuma shi ma insha Allahu akwai abubuwan da nake masa zan ba shi haƙuri. Ya ci gaba da hidimtawa al'umma. Allah kuma ya ba mu ikon hidimtawa al'umma. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Na gode malam. Na gode. Na gode. Halin mutum da ma bai canja saiti ba. Kowa da halinsa ban san dalili ba. Wasu na da surutu ba su kulla mawut ba. In an zo batun mulki ba su daina zagi ba. Shugaba na ɗan Allah ne ba za ku amsa ba. Hannu